dakta kai tsaye za mu shiga neman shawara ta wani matashi da yake cewa assalamu alaikum, ina yau malam fatan alheri. Malam ya kamata a yi jan kunne musamman ga iyaye mata da suke shirin aurar da 'ya'yansu yake cewa malam yarinya ce na gani na ce ina so na tura iyaye na aka bi dukkan hanyoyin da ake bi na neman aure, amma malam a cikin auren sai aka ɓoye min cewa wannan yarinya tana da wata ɓoyayyar matsala ta rashin wani ɓangare daga jikinta. To ina ganin sai na sa waya ta shiru ko kuma na sa ta rawar ɗari saboda daga zaman musakonni sun fara shigowa. To ina ganin yanzu ta shiga rawar ɗari. Sai yake cewa malam tana da matsala na rashin wani bangare na jikinta wanda ni an ɓoye mun wannan matsala. Ya yi rubutu mai tsayi a cikin rubutun nashi har yanzu ya ci gaba da cewa ya faɗi matsala, yake cewa nonanta ma'ana mama guda ɗaya ne da ita a kirjinta, ɗayan ƙarami ne kamar na ɗa namiji. Da iyayena yana magana akan cewa da shi iyayen da ya santa ya ɗauka tana da guda biyu ne, amma wallahi malam duk wata mu'amala ta auratayya baya jin daɗin yi da ita. Sannan kuma tun daga nan ya ji ta fita a ransa gaba daya, sai dai ba zai iya nuna mata cewa baya kaunarta ba. Sannan kuma ci gaba da cewa a harkar neman aure babu abu daya na kyautatawa ko sauki da aka yi mishi na bangaren iyayenta, ba a mai wani rage ko rahusa ba. Sannan ya ce abu na gaba shine ba zai iya sanar da iyayensa ba saboda idan ya faɗa musu za su ga kamar irin ya tona mata asiri, kuma in ya ce zai rabu da ita za a zarge shi cewa sai bayan ya aure ta, sai bayan ya maida ta bazawara ya sake ta. amma a haƙiƙanin gaskiya shi dai yana ganin iyayenta sun yaudare shi. Assalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Farko ya kamata ya fahimtar abubuwa wanda suke a cikin alakar auratayya. Shi kamar abin da ya maganar mama ko nono ko abin da mace ya ɗaya daga cikin farkon abin da yake jan hankalin namiji zuwa ya daga cikin abubuwa muhimmai. Shi yasa har ma wato akwai rubuce-rubuce da yawa wanda suke masana halayyar ɗan adam su akan waɗannan misali abubuwa. Akwai ɗaya daga cikin littafin the chemistry between us, akwai ina kiran sun akwai fassararsa a larabci alkimiya bainana, wato wannan chemistry kamar shine mayan karfi da yake jan namiji zuwa ga mace, me yasa da ya sha'awarta, me yasa da to ɗaya daga cikin abubuwan da suke cewa yawanci namiji yana yin magana ne da wannan bangaren ba wai da hankalinta ba. Saboda haka ya zamanto namiji yana tunanin cewa ya samu irin wannan, to wannan wani abu ne da ya zamanto ɗabi'a. Shi wannan littafin the chemistry between us da mutum ya karanta, dama sun yi magana ne akan love, sex and attraction guda uku, wanda littafin ya sananne ina jin ba wai bauye bane, wanda professor shi ne manya suka rubuta kuma akan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. Saboda shi wannan bangaren da shi wannan bawan Allah ya magana a kai, wato yana aika da namiji ya gani, wanda ɗabi'ar namiji wannan shine yake aika sako zuwa kwakwalwar mutum. Wannan kwakwalwar shine zai motsa wani wato chemistry, wato chemical ne a jikin mutum wanda za su motsa sai su gaya kwakwalwa sai ta yi sha'awa. Wannan sha'awar sai ya sa namiji ya ji cewa yana sha'awar mace, wanda ake kiransa oxytocin, wanda su tura musan irin abin nan, ko ce masu binciken da adam sun faɗi wannan. Kasancewar ya ji cewa ta fita daga ransa, wato abu ne da yake misali sananne. To amma shin wannan rashinsa yana janyo raguwar samun jin daɗin alaka tsakanin mace da namiji?
kuma wannan gaba daya masu bincike sun yi ittifaki akan cewa baya yi. To amma kasancewar ya sa wa kwakwalwarsa cewa sai da wannan sannan zai gani sannan zai yi, to wannan sai ja masa kan cewa tun farko wato ya riga ya sanya wa zuciyarsa cewa ba zai yi ba, to saboda haka sai ji babu sha'awar waɗannan abubuwa. Saboda haka shi wannan abu na farko kenan. Muka ɗauko ɓangaren addini, kaga ɓangaren addini shi yasa malaman fiqihu gaba ɗaya ba su sa wannan a cikin matsalolin da ake iya raba aure a ciki. Kaga misali kamar hauka ko albaras misali ko waɗansu abubuwa da misali wanda namiji ko mace ko inini ko mace ce ya zamanto a matsayi wato gabanta akwai waɗansu abubuwa ko afalo ko kashi ko abin nan ko kaho ko wani abin nan ba a sa shi ba a cikin waɗannan abubuwan. Dalili saboda baya cikin abubuwan da yake rage jin daɗin kusantar mace da namiji. To amma yana daga cikin abubuwan da kuma suke motsa sha'awar namiji. Na ba dan an fahimci wannan dan wai ya zamanto zai fahimci al'amura ya fahimce su yadda ya kamata. Kuma misali da yake faɗar haka ai misali zai iya aurenta akwai wata bayan shekara 10 maimakon misali in ba haihuwa take ba sai koma sai motsi misali sai rinka koma yana koma saboda zai zamanto wato sinadaran da suke sa shi wato ya zamanto girma sai zamanto su rinka raguwa. Manufa kenan idan bayan sun shekara 10 da shi da ita sai ji kawai ta fita daga ransa sai ya sake ta. Kaga waɗannan abubuwan duk abu ne da mutum ya yi tunani, saboda mace ba za ta ci gaba da zama har abada akan waɗannan abubuwan ba. Akwai lokaci da to idan ka ɗau ɓangaren musulunci ka ɗau ɓangaren yanci halayyar ɗan adam akwai wannan. To misali shi na matsalarsa na farko kalmar da ce misali iyayenta sun yaudare shi babu wani yaudara a ciki. Dalili saboda baya cikin abubuwan da ya ce musu sharadi cewa sai tana da cikakken misali mama sannan yake son kuma suka ce tana da shi, amma shi ya gani ya ce yana son ta, ya kuma watakila kwara mata ido ya ga iya abin da ya gani sannan kuma ya aure ta. Kaga zancen a ce iyayenta sun haince shi babu wannan magana a ciki. Ya kamata ya zamanto a nisanta waɗannan abubuwan. Mutum ya aure ta amma waɗansu abubuwan ba su yi masa ba, wannan ana yi koyaushe. Ita ma kamar yadda mace za ta iya auren namiji tana da tan waɗansu abubuwa bayan ta aure shi ta fahimci cewa waɗansu abubuwan ashe ganin dare ta yi misali. Kuma haka nan sai ta yi haƙuri a cigaba da zama. Yawwa. Allahu akbar. Wannan na biyu kenan. Sannan abu na uku ita matsala, tunda wannan misali matsala ce da yake matsala kala biyu ce. Akwai matsalar da ake warware ta, akwai wadda ba za ta iya warwarewa ba. Sai mu tambayi ka wannan matsala ana warware ta ko ba a warware ta? Wannan matsalar ana warware ta cikin sauki ba wada abin nan, wanda shi kuma kaga zaka koma wajen likitoci ne. Akwai allurai da ake yi ya zamanto ya rinka girmama shi, yana girma saboda kamar yadda na faɗa waɗannan sinadaran na oxytocin ana iya sa su yadda za su zamanto suna motsa har ya zamanto ya girma. To kaga za a iya samun wannan tunda idan har misali yana son ya kyautu da iyayensa wanda baya son ya maida su kananan mutane bayan sun karba aure kuma a ce ita ma kuma in yana son ya rike amana yanda misali zai iya aurenta sai ya zamanto wata matsala ta same shi, misali wata matsala kwatsam ta samu, matsaloli na samun mutum kuma mutum ya kone babin fuskar su ya kone. Kaga misali in ya gaba ta gudu ba ta ci gaba da zama, kaga wannan wani abu ne. Ko kuma ya zama gurgu ko wani abu, ko kuma alakarsa karfinsa na namiji ya ragu saboda wani dalili da yanda ciwon su ko wani abu da ciwo ko wani abu ya samu. To kaga idan bata gudu ba zai ga cewa ta yi mara halacci sosai, kuma watakila ta dage har sai ya samu magani na waɗannan abubuwan. Kaga wannan ba ta ƙara a wajen mata da yawa malam. To ita ma idan yi mata haka to kaga kenan yana nufin cewa ya taimake ta, saboda zai iya zamanto a ce yata ce ta samu wannan matsalar, to dan so ya zamanto ko a sallamo min ita, ko shi ya dauka misali Allah ya bashi tsawon rayuwa har ya haifi ƴaƴar tasa ta girma ta samu wannan yanayin, kaga ba zai ji daɗi a sako ta ba. Saboda haka a yi tunanin neman magani kuma sai ta yi haƙurin ta san cewa dama ba za ta haihu ba, kaga sai a bata rukun yaya sai zaman to ta ribaci cewa gashi nan ta yi aure kuma ta samu wadansu yaya, maimakon aje a yi wani rufa ya je sako ta. Allah ya saka da mana nuna mana cewa kamata mu je hutu da lokaci insha Allah kafin mu kai ga amsa waya ta gaba ko karanta sako na gaba za mu je mu dan huta, mun dawo sai mu dora yan uwa masu kallo za mu tafi da lokacin nan da shi ne da kawo muku
da fatan ba za ku yi nisa da akwatin talabijin din ko muka rarraba kullum lokaci insha Allah za mu ƙara karanta wasu matsalolin ko mu sake ɗaukan shawarwari daga bakin shi daga sai mun dawo.